Sauti from 3 Stars Record. In Allah ku dakata uku sakani na shigo ina alƙali lauyoyi kuna ina ku ƙara so haɗa kan wajen hankali korafi da shi na zo na ji maganganu suna ta yawo cikin gari wai ba a yin adalci a kotuna haka na ji haddadan na haƙƙin mai gaskiya ni haka na ji haɗin gaskiya kawai abin da na ji zan faɗa na ji hadda wanda ba su san ma matsayinsu ba kawai daga kotuna a tura su a adana sai a ɗauki dogon lokaci kuma ba a kula akwai waɗanda laifukansu sun kaɗan a adana marasa gata nake nufi don Allah a kula ko a baku da canji ku kai wani ku adana su masu laifukan ƙwarai kuma sai ku tattala na ji ana magana masu kula da kotuna da masu karanta laifuka a cikin kotuna dan Allah ku sa Allah a ranku shine mafita lauyoyi ku gyara ayyukan ku shine mafita dan taimako aka sa ku dan haka sai na faɗa akwai waɗanda ba sa gaskiya haka aka faɗa kaɗan ne suka faɗa ku haka na ji ana faɗa dan Allah ku kada wannan zargin da ake muku ku zan kula da ayyukan da wasu suka zo muku alƙalai akwai gudunmawa da za ku bamu tabbatar da adalci a kotu a kula da su ɗan ƙasa ta kullum wannan abu yana damun su rashin adalcin da ake musu na damun su sun kai ƙaran mai hali kotu sai a danne su shin rashin fuskantar ku ne ba sa yi a kyale su dan Allah ku ɗan matsalolin nan da na so da su dan Allah ku tattauna a kan su ku gyara su kafin na tafi ku sani faɗakarwa ne muku na faɗa a fara bacin zarafi ne muku ba faɗin gaskiya kawai aiki na ne ku kula wannan ba matsala bane yanzu dai ka dakata za ka yi faɗa mana kotun da ake yaka karkata mu ba matsala bane idan ka faɗa za mu je mu ban matakin gyara ne in ka faɗa ba amfanin na gayya ma kotun da ake haka za a gyara yalla bai waya haka Sauti from 3 Stars Record. Lasan ji faɗin gaskiya kawai. Sauti from 3 Stars Record. Dan Allah ku dakata uku sakani na shigo ina alƙali lauyoyi kuna ina ku ƙara so haɗa kan wajen hankali korafi da shi na zo na ji maganganu suna ta yawo cikin gari wai ba a yin adalci a kotuna haka na ji haddadan na haƙƙin mai gaskiya ni haka na ji faɗin gaskiya kawai abin da na ji zan faɗa na ji hadda wanda ba su san ma matsayinsu ba kawai daga kotuna a tura su a adana sai a ɗauki dogon lokaci kuma ba a kula akwai waɗanda laifukansu sun kaɗan a adana marasa gata nake nufi don Allah a kula ko a baku ƴan canji ku kai wani ku adana su masu laifukan bare kuma sai ku tattala na ji ana magana masu kula da kotuna da masu karanta laifuka a cikin kotuna dan Allah ku sa Allah a ranku shine mafita lauyoyi ku gyara ayyukan ku shine mafita kan taimako aka sa ku dan haka sai na faɗa akwai waɗanda ba sa gaskiya haka aka faɗa kaɗan ne suka ɓata ku haka na ji ana faɗa dan Allah ku kada wannan zargin da ake muku ku zan kula da ayyukan da wasu suka zo muku alƙalai akwai gudunmawa da za ku bamu mu tabbatar da adalci a kotu a kula da su dan ƙasa ta kullum wannan abu yana damun su rashin adalcin da ake musu na damun su sun kai ƙaran mai hali kotu sai a danne su shin rashin fuskantar ku ne ba sa yi a kyale su dan Allah ku dan matsalolin nan da na so da su dan Allah ku tattauna a kan su duk ku gyara su kafin na tafi ku sani faɗakarwa ne muku na faɗa a fara bacin zarafi ne muku ba faɗin gaskiya kawai ake na ne ku kula wannan ba matsala bane yanzu dai ka dakata za ka yi faɗa mana kotun da ake yaka karkata mu ba matsala bane idan ka faɗa za mu je mu ban matakin gyara ne in ka faɗa ba amfani na gayya ma kotun da ake haka za a gyara yalla bai waya haka Sauti from 3 Stars Record. Let's see ɗinku.